Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Musal Tech. Barkanku da zuwa. Yau ba tare da bata lokaci ba gaskiya wato ina cikin shauki kamar yadda kuke gani na nan ka wannan program din domin program din zai matuƙar burge ku insha Allah. Kawai dai ku biyo ni a cikin shirin domin yau mun tabo manhajar nan ne mai farin jini. Na san an ganta. To kun ga Facebook ya zama abokin kowa yanzu. Kowa yana amfani da Facebook. Kusan kowa gaskiya manyan mutane, yara da manya, kowa ya amfani da Facebook. Saboda haka ne haka suke shiga cikin account din mutane sai ba daidai ba. Gaskiya saboda akwai ciwo kana da account ɗinka a dauka, ai posting din batsa, ai posting din kaza, a canja ma suna, a je a damfar ma abokananka. Wannan duk ba daidai bane ba. To yau zamu koyar da ka ƙara wa security ka ƙarfi na Facebook da kuma yanda ma muke amfani da Facebook din. Zamu kokari mun zaro abubuwa masu mai kada yin cika da surutu. Ku dai biyo ni cikin shirin kurum. Kar a manta. Idan ba a yi mana subscribing ba, muna roƙon alfarma a ƙasan bidiyon nan akwai jan rubutu a danna subscribing. Alamar ƙararrawa za ta fito ta saman nan dai mai all ita ya kamata ka danna domin kar ka rasa komai da zara an kawo sabon bidiyo sai a sanar da kai. Barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha tamu mai albarka a kuma wannan shiri namu mai ƙayatarwa mai tarin amfani. Wato koyarwa akan yanda zaka ƙara wa Facebook ɗinka tsaro kamar yanda gabatarwa ta gabata. To ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga cikin Play Store domin mu tabbatar da cewa Facebook ɗinmu is up to date. To kamar yanda ake gani, zaka tafa Facebook, wato zaka rubuta Facebook. To da ka rubuta Facebook in ya fito ma sai ka danna akai. A nan mu ya sa mana open tunda namu is update, amma idan ba ya updating din shi ba anan zai sa ma update sai ka danna akai. To yanzu mu za mu danna anan. Namu danna. To kun ga gashi nan ya bude mana Facebook din mu. To zaka zo wurin wannan layi layin guda uku sai ka danna akai. To zaka dan ja kasa sai ka je inda aka ce setting and privacy kamar yanda ake gani. To daga nan sai ka shiga cikin setting. To in ka shiga cikin setting zaka zo inda aka ce security and login. To zaka danna akan security and login kamar yanda ake gani. To zaka dan jira ya bude maka dan. Gashi nan inda aka sa two factor authentication. To two-factor authentication zaka danna akai. To kamar yanda ake gani zai baka zabi guda biyu, authentication app ko dai ka dauko application din da zaka yi amfani da shi wurin bude Facebook ɗinka ko kuma ka saka lambar waya wanda za a turo maka message duk lokacin da za a bude Facebook ɗinka da password ko kuma da verification code. To wanda wannan shi zamu yau, zamu ce zamu dauke shi gashi nan kamar yanda kuke gani sai mu ce continue. To ga lambar waya nan ya fito min da ita tawa, amma zan canza wata lambar sai in saka add phone number sai in dawo da zabin nan sai in ce continue. To zai budo min nan ga code din kasar ka nan, amma idan ba a Najeriya kake ba za ka taba akan change. Zai fito ma da code na kasashe sai ka zabi kasar ka sai ka shigar da shi. To amma yanzu mutun da a Najeriya ne za mu bar shi haka sai mu saka lambar waya kamar yanda ake gani. To sai mu ce continue. To daga nan zai tambaye ka ya ce ka saka password din a Facebook din naka saboda ƙarin tsaro. To gashi nan na saka nawa sai ka ce continue. To daga nan zai ce ma ka shigar da code din da aka tura kan wannan lambar da ka sa guda 6, enter 6 code wanda aka tura wa wannan lambar. To zaka dan jira ka dan awayar ka har code din ya shigo. To sannan sai ka shigar da shi a nan sai ka danna continue. To kamar yanda ake gani gashi nan ni nawa ya shigo. To sai in taba akan continue zai bude ma insha Allah. To kamar yanda ake gani gashi nan two factor authentication is on, will send a verification code to this number if we notice attempt login. Duk lokacin da suka fuskanci ana so a bude wannan account din to za su turo da code. Kai kuma sai ka bada wannan code din sannan za a iya shiga cikin account dinka. Da fatan wannan koyarwa ta burge ku kuma an samu karuwa insha Allah. To muna godiya kwarai da ziyarta. Na tabbatar wannan program din ya kayatar, ya burge, ya ilmantar. To mun gode da ziyartar da aka mana, muna godiya, muna godiya. Har yanzu dai kar a gaji da mu, in dai ba a subscribing ba a yi subscribing. Amfanin subscribing din nan kasance tare da mu kuma a ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma tashar ta dore ta cigaba da kawo muku irin wannan program. Liking yana da nashi muhimmancin kuma sannan a share da yan uwa domin su ma su ƙara kai ma kaya da ilimi. Muna godiya. Peace, salam.